Yayin da alhazai suka isa birnin Madina, waje na farko da suke fara ziyarta shine masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda dubbai daga cikinsu ke yin tururuwa zuwa ga kabarinsa da na sahabbansa kuma abokansa guda biyu wato Sayyidina Abubakar da Umar domin yin gaisuwa da kuma addu'a gare su. Amaliyatan na ziyartar kabarin ne a matsayin wata hanya ta tunawa da kuma nuna girmamawa ga fiyayyen halitta ba wai a matsayin wani waje na bautawa wani ba. Wuri na biyu na tarihi da alhazan ke ziyarta shine dutsen Uhudu wanda ke arewa da birnin na Madina. Uhud waje ne wanda sahabbai suka gwabza yaƙi da sojojin Makka a wancan lokacin. Shi ma al'umman musulmi na ziyartar wajen ne domin tuna wannan tarihi da kuma darussan da yake koyarwa tare da yin addu'a ga sahabban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Hamza da sauran sahabbai waɗanda aka binne su a wannan makabarta ta Uhudu. Alhamdulillah mun zo wannan mahalli ne domin ziyara, yana daga cikin shi ne Uhud, makabartar shuhada Uhud. Wannan ziyara tana daga cikin ziyarorin da ake so wanda ya zo ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina ya zamo ya ziyarci waɗannan wurare domin suna da muhimmanci kwarai da gaske. Alhamdulillah na farin ciki kuma fiye da tsammani, na farin ciki fiye ma da abun da dunnin mallaka. Ha kuma alhazan na ziyartar makabartar Baqi'a inda aka binne mafiya da yawa daga cikin iyalai da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan makabarta ta kasance ne a kudu maso gabas na masallacin Madina. Kamar sauran makabartu na musulmi, Baqi'a wani fili ne babba wanda shi ma alhazai ke ziyarta domin tunawa da manyan bayin Allah da suka rasa rayukansu a baya. An kiyasta cewa akwai kimanin kabari guda 10,000 a cikin wannan makabarta ta Baqi'a, wanda suka hada da mafiya yawa daga cikin iyayen muminai da 'ya'yan Annabi mata da Sayyidina Uthman bin Affan da Hassan da kuma Imam Malik bin Anas da dai sauransu. Haka kuma an rawaito cewa yayin da kusanto garin Madina lokacin hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa masallaci na farko domin yin bauta. Wannan masallaci kuwa shine wanda aka fi sani da masallacin Taqwa, wato masallacin Quba, wanda shi ma alhazan ke ziyarta a yayin zaman su na Madina. Na zo masallacin nan ne domin cika sharaɗin da Allah ya umarce mana shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya zo masallacin nan yayi ziyara kamar yayi umara ne. Allah ubangiji ka ba mu ladan yi, ka ba mu kuma haji mabaro. Abin da ya kawo wannan masallaci na Quba shine na zo ne domin na yi ziyara kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake zuwa ziyara wannan masallaci, kuma ya umarci dukkan al'umma musulmi wanda Allah ya bashi ikon zuwa ya zo ya yi ziyara a wannan masallaci. Daga Madinatul Munawwara, Nura Ahmad Dakata dauke da rahoton.